ka gaya mu dan fim ɗaya tak mai addini. In dai dan fim ne kira mun shi mu masa interview me addinin tukunna. Mu masa interview ga mana me addinin. Wane shi? Akwai addinin da babu bin shari'a cikin sa? Ikon Allah. Yau kuma layi markaɗin ya zo kan 'yan fim kenan. A gaskiya gafarta malam da na kalli wannan clip ɗin ka bani tausayi. Domin Allah ta'ala yana faɗi a cikin Alƙur'ani a cikin suratul Isra'il. Wala takfu ma laysa laka bihi ilmun. Inna sam'a wal basara wal fu'ad kullun ula'ika kana anhu mas'ula. Allah ta'ala ya faɗi cewa kada mutum ya ambaci wani abu ko ya faɗi wani abin da ba shi da ilimi a kai. Domin da ji da gani duka abin tambaya ne a ranar gobe kiyama. Sannan ya malam zai yi da ayar da Allah ta'ala ya ƙara faɗin cewa wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Allah ta'ala shi kaɗai ya bar ma kansa sanin wane ne mumini, wane ne mai ibada, wane ne ke bin sa sau da ƙafa. Amma sai ka kalli gungun al'umma baki ɗaya ka ce babu wani mai addini a cikin fim. Ka duba hikimar Alƙur'ani. A ina ne cikin Ƙur'ani inda Allah ta'ala ya kalli mutane baki ɗaya ya ce kaza? Babu. Daga nan za ka ji Allah ta'ala yana cewa mutane aksar la ya'lamun, aksar la ya'qilun, aksar la yu'minun. Amma idan za ka ji yana cewa qalilun ma tu'minun. Duk yanda aka yi ba inda Allah ta'ala ya yi jam'i. Amma yau ka fito ka yi jam'i akan 'yan fim. To ni ɗan fim ne. To ya malam ya kalle ni? Idan ina addini da baki ake addini? Yana da kyau dai gaskiya mu riƙa tsarkaka bakunanmu. Ni ba zan kira ka da sunayen da ake kiranka a social media ba. Amma shakka babu duk wanda ya kalli clip ɗin nan to ya san cewa kai dai ba lafiya. Assalamu alaikum.